mata ɗaya ba ce ba mata ɗaya. To wai su waɗanda suke da mata ɗaya yaya kake gani? Mai mace ɗaya ai aminin gauro ne. Mai mace ɗaya aminin gauro ne. In kana son takaici sai ka zana da mace ɗaya. Kwarai kuwa mace ɗaya da kake ganin takaici da ciwon kai sai mata ɗaya. Amma in kana son ka ji ka garau sai mata biyu. Allahu akbar. Kai ai in dai aka ce maka sammu mace ɗaya ita ce sammu. In kana da mace ɗaya kai mai gadi ne. Inna lillahi. Mai gadi ne kai. Giredin mai gadi. Giredin mai gadi. Inna lillahi. In dai haka da mace ɗaya to kai mai gadi ne. To Allah raba mu da ciwon Allah raba mu da ciwon mace ɗaya. Masu ɗaya Allah ba su iko su ƙara. Mai biyu ma Allah ba shi dama. Amma in ka dana da mace ɗaya ka shiga matsala. Inna lillahi inna ilaihi. To Allah raba mu da mace. Abincinka sai ya sanyi in kana da mata biyu. Amma in kana da mace ɗaya lokacin da ka zo sai ka tsaya ka